faɗa ba. Kowa da burin da yake so dai ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa. Ya hayyu ya qayyum Allah kai na kaiwa kokana. Nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara. Domin cikar burin raina zan iya komai. Hadarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo. Ilahu ka kare mu tafiyar ajali. Tafiyar ajali, ajali, tafiyar ajali. Wai shi kenan ni dai garin ga an riga an ramman dan ɗan ina mahitini. Duk wanda ya kwaso yaye ne sai da ya yauri na. To wallahi la ilahi quraishan. Dan iskan banza dohi. To in banda dai ma ana lokacin damuna ban cika hitina ba. Isa ma haka. Wanga irin tashin hankali wa. Duk wanda ka gani yaro dabbobi gudu yara gudu. Wallahi da walakin da ni akai. Ba da kowa kawon gaba da ni akai. Saboda ana jirace da ni a zo a turo man jama'a da dabbobi suna gudu a taman da hankali. Wallahi ƙarya ce. Amma dai ba zai yi ba, dole in shiga cikin gida in bincike yaran garshi lahiya kai in zo nan in ta buɗar baki ban sa abun da ka gudana ba. Dan ba zai yi in dawo kowa gida ba ban sa abin da ka faruwa ba su ban bincike su ba. Da walakin kai na sana mande baka ga yanzu ko asibiti ka tai ba. Duk wanda ka gani asibiti yanzu su likitoci ma sun riga sun gane da an kawo ka asibiti to hura aka kilmama dan an san wanga lokaci yunwa ce ka ce mu. Taso na yi makin gana kusa gamawa mun sallar kawai wuri kure mana ko? So yayi nasa bara na dan bana sura ka dan na gama. Shin ko kin fasa zuwa gidan su inna lanta ne? Ai kuwa ban fasa. To shi yasa an ce ki tashi dan mu sauri mu dawo kamin mangariba mu yi karatu ko ba haka ba? Ka sani na faɗa ma ba zan taɓa baka auren 'yata ba har sai ka nemo kuɗin da suke na gumin halak ɗinka. Na faɗa ma kuma daga yau sai yau kar in sake ganin ka gurin 'yata. dole ne ka tashi duk inda za da neman kuɗi da gumina in nemo shi dan cika ma Harira burinta. Lalle ba zan yadda maganar baban Harira ya tasiri a kaina. Bai yiwa.
tafiyar ajali tafiyar ajali ajali tafiyar ajali ba kun yasa ni kira ki mu zauna mu magana da ke ina so in miki nasihohi ne a rayuwarki dukkan lamarin da ke tsinta kanki ki yi haƙuri ki ta cikin damuwa wannan damuwar da kika yi ba abu bane mai kyau ina sanar da cewa ɗan sarkin Kano zai zo wurinki idan Allah ya mijinki ne za ki aure shi idan Allah bai hukunci mijinki ba ne ki tawakkali da Allah to abin da ba a tsinta kanshi ne imani da Allah kuma ya kula sannan ki sani ko ga damuwar da kike ba abu bane mai kyau kin ga zaki sa ni nima cikin wani hali gashi mahaifinki ba lafiya kuma ke yanzu kin sa kanki cikin damuwa ya kike so in kina so in jinya biyu ne gashi bai da lafiya kuma ke ba kin shiga damuwa ina so kar ki manta da wannan addu'a wa man yatawakkal 'ala Allah wa huwa hasbuh duka lamari ka bar mu Allah da maran shi Allah zai taimaka ka ki imani da Allah ki zauna ki ma mahaifinki addu'a duk komai sauki da wannan hali da ke tsinta kanki ki duba cewa kwarawan gidan nan tun da rashin lafiya kama mai martaba duk ya sallame su sanadiyar rashin lafiyar shi da haka ki yi haƙuri ki ban ma Allah ya kunshi kin ji kin biya Insha Allah mama zan yi amfani da abin da ke faɗa min kuma Allah ya bawa mai martaba lafiya. Amin kin biya Allah shi muku albarka. Kuma Allah azu dan uwanki ga nasara. Kin ji? Shi yasa shi cikin dajin domin na san sai ka shigo dajin. Ni ma shi yasa ni gito. Wallahi buge ma kusa dama ni ka bi daka yi. A'a wace iri? Na faɗa ma. Wallahi duk akwai da ka sani gidanka ta kama da akwai ta. Na rantsi da Allah ka sayar da ita. In ba haka nan ba. Wallahi in bancin da kai maka a ce na ya kashin kai. Wallahi da sai in so shinkawa bera. In zuba musu duk gaba ɗaya dan ubansu su mutu. A'a ba shinkawa bera da ka so shinkawa gafiya. Wallahi ka so shinkawa gafiya. Ka so shinkawa gafiya. Wawa kan katon banza. Wallahi ka sai ta. Ka bari ma an ga ma wallahi ina ma tuhumaka. Da ga akwai ba ma akwai bace man ya kai mai ne. Wallahi kai ma wallahi abinda baka sani. Wallahi ina tuhumaka kai mai ne. Wallahi kai mai ne. Ai ba abun ma kai mai ne. To. Shi sa kullu ba kan da akwai a cikin daji. Mai ni da ka kama burki. To ka dike mai riga da miyau. Hadari ne yoma koko gurbi da kai ba abun mamaki bane wai da riga uban shi auren hari kai da ma na san cewa da kaga cewa maye in an san asali a ji abinci ka asali don haka bari in ga ma a tamfa a jiki take a tamfa in ta kawo kawai dan kaza ta zama tsumma wallahi sha kawai abu mai sauki tura munafiki biko kai bari ka je in faɗa ma wallahi ganin laushi bai hana ni tankade na yadda wallahi na sani na faɗa ma na yadda wallahi bacci na ga a ce kisan kai da duk sai na kashe awakin ka shinkafa bera ta 50 ta wadata ka yanka wasu in ka ci sa'a wasu kuma duk su sheka barzahu kuma akwai ga suna raba ka da ita wa kai wallahi kare ka kai ni kare ka kai wallahi wallahi na ga Allah bai ma arzikin da zaka raba ni da akwai ta wallahi na rika awaki matsiyaci kake wallahi kai matsiyaci kake billahi lazi kai duk akwai da kasan ta kama da akwai ta wallahi kai kokari ka kada daga harawa kai ai shi yasa ni kai ni ban maga kai ina ma duho maka kai mai ni wallahi kai mai ni kai to inna lillahi aya makalacin banza matsalacin wahi wai ya karo ne suka baki ni da kakkalan nan wurin ba tsohon jarumi ne da kakkalan wallahi ba ƙaramin ya
Allah ya taimake ki. Allah ya taimake ki. Alaikum assalam. Waziri tafi a hankali zaka faɗi da sauri. Ni ko Allah. Yawa waziri, gyara zaman ka. Masha Allah. Alama akwai labari mai daɗi a bakin waziri. Ina jin ka. To alhamdulillah. Na samu mafita akan rashin lafiyar mai martaba. A'a, ya kuma naga kayi shiru. Ina jin ka. Wato abin da bokanya ke ji ta gaya min. Wani da ke ganin abin kamar akwai wahala. To mun zari, wahala kamar ya ban fahimta ba, kamar yadda zan fahimta. Ho, ta min magana akan takobin boka Gurmus. Shi ko boka Gurmus shahararren boka ne wanda duk duniya tana tsoron shi. Ta ce sai an ɗauko wannan takobin a ƙona ta auta. Bayan an ƙona ta auta sannan a saka ta a ruwa. Idan aka saka ta a ruwa, ruwan su ne za su yi maganin wannan sihiri da aka yi ma mai martaba. Babban magana. Tabbas lalle biri ya yi kama da mutum. Dama tun lokacin da rashin lafiya ta kama mai martaba nake zargin akwai tsafi a jikinsa. To amma waziri ina mafita. Lalle kan babban magana. Yanzu ki kwantar da hankalinki na kishi daɗi. Ki bar komai a hannuna. Duk abin da na yanke shawara to zan zo in same ki sai in gaya miki. Allah ya taimake ki. Babu komai mun zai. Ina jiran ka. Allah ya taimake mu. Amin amin. Zan zama dakata da karatunmu na yau sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Allah gafarta mana yana da tambaya. To masha Allah, masha Allah. Allah gafarta mana wace irin kyauta ce Allah ya fi so dan adam ya yi? Wato kyautar da Ubangiji ya son dan adam shi ita ce ka yi kyauta da hannunka na dama, hannunka na hagu bai sani ba. Allah gafarta mana. Ta yaya za a ciki mutum ya kyauta da hannun dama na hagun bai sani ba? Wato abin da aka nufi da kai maganar malam Bahaushe kenan. Abin da aka nufi da kai kyauta da hannun dama hannun hagu bai sani ba ita ce ka ga mutum yana jin yunwa ka ciyar da shi abinci to kada ka je majalisa ka ce ai yau na ga wani yana jin yunwa na ciyar da shi abinci to wannan ya zama riya kai duk abin da za ka yi shi domin Allah da fatan mun fahimta. Allah ka ba mu ikon yan abin da Allah ya fi da su. Amin amin amin. To annabi salati ya halitta. Wa atahi wazir manzal mi ke tafe da kai kamar da yadda aka saba kan harkokin sarki ƙarin bayani a kai babu wata mafita. Ku sani da cewa babu wata mafita dole sai wannan don haka a san yadda za a yi ɗauko wannan tsafaffiyar takobin tasa domin a ƙona a jiƙa a bashi ruwan ya sha. Ba damuwa bokanya mun yarda da dukkan lamarinki kuma za mu bi dukkan abin da kika ce. To amma babu wani taimako da za ki yi ma duk wanda zai je ɗauko wannan takobi ko kuwa? Saboda boka kurmus yana da matuƙar haɗari. Dole wanda zai je wurin boka kurmus idona ya gaba da nasa. Domin haɗuwa da matsafi na duniya baki. To, godiya muke bokanya. Ki tsawon rai. Yanzu zan tashi in garzaya zuwa je ganin an ci an tabbatar da wannan abubuwa. Don haka tashi ka koma shirye-shirye ba ma wasa da lafiyar mai martaba. An gama bokanya. Na baki lafiya.
da baya da baya. Ranka yi daɗe. Babban abin da yake damuna shi ne, ka san cewa mai martaba in har yayi alƙawari baya karyawa. Kuma sannan duk inda suka ɗaura ɗamarar yin wannan tafiya domin su samu wannan takobi, duk talakawa ne. Shi ne babban abin da yake damuna. Ni ma abin na damuna. Domin kuwa mai martaba baya magana biyu, duk wanda ya kawo takobin nan shi za a ba wa rabin dukiyarmu kuma a aura masa ke. To shi yasa na ɗau alwashin cewa zan bi su gurin wannan tafiyar ko da ko ita ce tafiyar ajalina. Na ji na ga zan yi wannan tafiya domin in kare martabar gidanmu, domin in kare ki daga auren talaka. Ke fa 'yar sarki ce kuma sai ɗan sarki, ba ki ba auren ɗan talaka. Alƙawari ne wanda ni na ɗauke shi da karan kaina da zuciyata, umarnin mahaifiyata. To Allah ki daina ɓata ranki. Kin san ba na son in ganki cikin ɓacin rai. Kuma idan kin kadi ba abinda na daɗe ne nake ta nema. Kawai abin da nika so Harira addu'a ke ce nake nema. Ya za ka yanke alaƙa da ni? Ya za ka zaɓi mutuwa fiye da rayuwa? Ki san cewa akan ki Harira ba abin da ba za iya yi. Abin da din daɗe wani nake ta addu'a Allah ya kawo min aikin da zan yi da ƙarfi na domin in samu kuɗin aurenki. Kamar yadda mahaifinki ya ce, kin ga ko banza za mu zo mu cika burinmu. Amma fa kaji an ce babban matsafi ne na duk duniya. Tabbas na san babban matsafi ne, amma kada ki zamu da tsafi ne. Muna tare da Allah. Allah shi zai ba mu kariya daga tsafin boka gwamnati. Ba na son a raba ni da kai Kabir. Ni fa tsoro nake ji. Wannan ita ce tafiyar ajali. Tabbas wannan ita ce tafiyar ajali. Amma abin da nake nema a gare ki addu'ar ki nake nema. Ina jin a raina kai mai nasara ne a rayuwarka. Kuma ina maka fatan samun nasara. To yanzu gashi dare ya riga yi. Sai ki karasa gida ni ma in fasa ko domin in yi shirye-shirye. Nagode a gaida su mama. Tafiyar ajali. Tafiyar ajali. Kana ji ko? Ka ci gaba da bita. Kana ji ko? Kuma ka mai da hankali. Ka mai da hankali ka dinga wa alaika salam. A to tashi ka tayi ka wanke allon nan. Kana ji ko? Tashi kai maza ka wanke allon nan. Ya maza ka wanke shi. Karo ka tsaya wasa. Mala ana nan. Suleiman ka dawo? Na dawo mala. Ka same shi? Na same shi. Ya ma ya godiya sosai. Ya ce insha Allah idan ya dawo daga kasuwa zai go ya ƙara yin godiya. To masha Allah, to masha Allah, masha Allah. Malam Habibu ke akwai kokarin nema. To a dawo lafiya. Amin ya Allah. Yawa, malam ni ko da ma ina so in yi tambaya. To masha Allah. Wace irin addu'a ce mutum zai yi domin neman kariya daga miyagun mutane da matsafa? Babu wanda ya isa ya ce zai ja da ni. Yara kun yi kuskure, tabbas wannan ita ce tafiyar ajali. Domin babu ɗayanku da zan bari ya koma da ransa. Ko yanzu zan iya kashe ku a inda kuke, amma zan bari ku ƙaraso saboda ya zamo izina ga wasu irinku ƙananun marasa kunya. Yaro ne ba a ja da ni, sai ni matsafin duk duniya. Wato Suleiman kenan, duk irin addu'o'in da nake ta faman koya muku ina son ku yi aiki da su. Duk wani abin da Allah ya sanar da ni ina ƙoƙarin in sanar da ku, saboda akwai rai kuma akwai mutuwa. Kuma har kullum
abin da an wasiya ta gare ku, kada ku yi ƙoƙarin ku ɓoye wani ilimi da zai zama amfani ga al'umma. Duk lokacin da kake jin tsoron wani abu ko kana jin tsoron wani abu ya same ka, sai ka karanta wannan addu'ar. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Sau 7 a kowace safiya, to Allah zai baka kariya. Kuma zan rubuta muku su duka sai ku ajiye su. To shi ke malam. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Na gode sosai. To shi ke malam. Bari in tashi in shiga daga. To masha Allah Suleiman. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin amin. Wallahi babu dacewa ga duk wanda Allah ya sanar da shi wani ilimi kuma ya ɓoye. Don haka duk wanda Allah ya sanar da shi wani ilimi da zai amfani al'umma, to ya fito ya sanar da shi domin al'umma su amfana. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Tafiyar ajali ban yau shiri ba kuma ban sani ba, ashe lokaci yayi ba ni son ban kwana, ɗauke muke nema ilahu kai yau mafita. Ni dai abin da ke raina na barwa kaina, na barwa kaina duka sirrin da ke zuciyata. Sai ku yi haƙuri dangina ne ba zan faɗa ba, kowa da burin da yake so don ya cimma manufa. In har kana son nasara to kar ka kyashi kowa. Ya hayyu ya qayyum Allah kai na kai wa kukana, nasara ka ban dama nazari cewa duka tsara, domin cikar burin raina zan iya komai. Haɗarin da ke a cikin tafiyar ajali da ta zo, ilahu ka kare mu. Tafiyar ajali, tafiyar ajali, ajali, tafiyar ajali, ajali. Tafiyar ajali, tafiyar ajali.